rabbi rabbana tuba ya makagina ka yarda da ni rabbana tuba kai mana afwa makagina ba da hali ba ya makagina ina tuba rabbi kai mana afwa ya makagina ni ina son ka makagina ya zai na tuba ya makagi kai mana afuwa ya makagi na ba don hali ba domin mai gida rasulallah kai mana afuwa ka yarda da ni ya makagi na kai mana ban bukata ya makagi na ka sami zuciyata Rabbana so karuji ban sanya zamba Aduata da kai magagi kai yau ta kusa ba da hali ba ta makagi na Rabbana bika na bika ya makagi na bi manzon ka nurallah wanda da ka faɗa ka ce mu shi rasulallah ya makagi ya zai kai kake duba zuciya tawa ka san da abin da ke a ciki ya makagi ya rasulallah ya habiballah ka saba ki Allah man afwa ba dan ni ba dan umma na Fatimatu Zahra matar Ali wannan ya rasulallah annabi kai ne kake manya abin suna dan ka Allah ke mana duka abin su maulana ka kula ni kai min dukkanin abin bukata ya muradina ya rasulallah na tuba ka kama hannuna rasulallah ka sani ni mai zunubi sai ga dauda ka gazanta ya muradina ka raba ni da su ya abin so ba dan hali ko aiki ya rasulallah ka sani ya mai gida ina bukatar zama da ku ta abin san zuciya ka san ruhina annabi ka kula da ni ba dan aiki da hali ya muradin zuciya na minta da kai mai mulkan komi rabbulin ta kana cikin gada har tulan na wanda kace ba kai sun karfi ba kasa alai da sahabai har da mamana ta'alaye da sahabai har da shekiyani tare da kadire da shekadiri da gausullah sadaka hama mai mun mai dubani wani lokaci ba aina gode da jilani da abul fatai jibri ma ba za na ware ba da na baba na bauchi saratu muna sanya da su da malamina malamin zandar wanda yake ta kira abu Allah da rasulullahi malam amadu malam amadu na gode ya rabbi na gode Allah na gode ma ya magaji na kai kake mun ji san komi rabu na gode kai kalin kamin magaji ba dan hali ba ya masoyina ya Allah ya masoyina mai mulki bana abinci na ci na sha alhamdulillah na gode ya magajina alhamdulillah
alhamdulillah